Assalamu alaikum warahmatullah. Ya barkam da sake saduwa da ku wannan sabon bidiyon ne na koma Aliyu bidiyo. Insha Allah in dai ka sai ka kasance da tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe ba tare da ka tsallake kowane waje ba, insha Allah zan nuna maka yadda zaka samu kati at least na naira 800, kuma a kowane irin layi gare ka zaka samu wannan kati na naira 800. Sannan kuma sai dai a wannan website din ba haka nan kurun zaka shiga ka samu wannan katin ba. Akwai hanyoyi biyu da zaka iya bi ka samu wannan katin a cikin website din. Na farko shine ka gayyaci mutane zuwa wannan website din. Na biyu kuma zaka iya amsa wasu tambayoyi sannan ka samu wannan katin. Sannan kuma ba wai in ka samu na 800 shikenan ba. Zaka iya samun ko na 8,000 ne ma, ko na 10,000, ko na 1000 kaza zaka iya samu. Sannan kuma in baka da kai mutanen da zaka iya gayyata da link din ka samu dan katin, yadda zaka yi zan nuna maka a cikin bidiyon nan dabaran da zaka yi sannan zaka samu waɗannan mutanen din. Ko da kai baka da abokan da za su iya bin link ɗinka, zan nuna maka yadda zaka bi da zaka samu mutanen da garanti zaka dai san yadda zaka yi ka samu mutanen da za su bi link ɗinka garanti insha Allah. Saboda haka ka sai kasance da ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe. Sannan kuma idan kai bako ne a wannan page ka taimaka ka danna mai alamar follow domin ka rinka samun ire-iren waɗannan videos ɗin da muke kawowa kullum. Sannan ka taimaka ka danna wannan alamar ɗin ta share, sai ka tura wa abokanka wannan bidiyon domin su ma su samu damar zuwa su kalli bidiyon, ko kuma ka tura shi zuwa wasu groups da yawa waɗanda kake ciki. Na gode, ba tare da bata lokaci ba mu je mu fara bidiyo. Da fari da zan aje maka link a description na wannan bidiyon. Bi mana yadda zaka yi shine zaka taba sunan bidiyon nan yanzu. Kana taba sunan bidiyon nan, inda a YouTube kake kallon bidiyon za ga akwai link na register din, sai ka danna link din. Idan kuma Facebook kake kallon bidiyon nan zaka taba nan wajen za ga akwai link na register, sai ka danna link din. Kai zai za nuna maka irin wannan fiska a browser ka. To nan sai ka rubuta email address naka, anan kuma sai ka danna ka rubuta number wayarka, amma dai kada ka sa 0 farko. Anan kuma sai ka kirkiri password wanda kake so. Bayan ka gama sai ka danna nan alamar din ta box kamar haka, sai kuma ka danna nan wajen I am not a robot. To yawa gashi bayan ya gama loading, yanzu ana da bukatan ka zabi hotunan mashin ne anan. Yawa yadda zaka yi ina zuwa. Yawa yadda zaka yi yanzu zaka danna anan misali haka duk inda dai wannan mashin din yake zaka daddanna shi. Yawa zaka danna haka. Yawa bayan ka gama sai ka danna nan wajen, kar ka zabi hoton mutum, wannan kaga mutum ne ba mashin ba, saboda haka sai ka danna verify. Sai dai kuma ya danganta, za a iya tambayan ka hotunan mota ko jirgi da dai sauransu. Ga yanzu anan an sami alamar good. To bayan ka gama sai ka danna nan wajen sign up. Kana danna sign up za su nuna ma irin wannan fiska. Activation code, anan ana da bukatan ka sa wani code wanda za a tura maka email ɗinka. To yadda zaka ga wannan code ɗin, da fari shi kuma zaka yi login email ɗinka kamar haka. Bi ma'ana zaka shiga cikin application na Gmail a wayarka, zaka dai za a tura maka sako kamar haka. To yanzu wannan shine code ɗin, saboda haka sai ka danna shi kai copy, ko kuma kai tsaye ka danna nan wajen verify email address. Kana danna shi dai shi kenan ka riga da kai verify account ɗinka. To bayan dai ka danna nan wajen misali kai copy code ɗin, to wannan sai ka danna kai pasting code ɗin, sannan sai ka danna submit. Yawa kana danna submit yana gama loading za nuna ma irin wannan fiska. Anan sai ka rubuta sunanka, anan kuma ka rubuta sunan mahaifi last name, anan kuma sai ka rubuta date of birth naka, anan kuma sai ka rubuta ka zabi wannan gender namiji ko mace gashi nan anan. Bayan ka zabe su, anan kuma sai ka danna ka zabi a Nigeria a North Central kake ko North East. Bi ma'ana jihar ka North Central ne ko North East ko North West ko South East ko South South ko South West, ya danganta. Bayan ka zabe shi, anan kuma sai ka danna ka zabi matakin karatun ka. Ina zuwa. Yawa gashi nan anan education level, to sai ka zabi matakin karatun ka anan, PhD ne ko masters ko secondary ko diploma da sauransu. Bayan ka zaba, anan kuma sai ka zabi matakin aikin ka. Yawa ko yanzu student ne kai sai ka zaba. Bayan ka gama sai kuma ka yo kasa. Yawa sai ka yo kasa, sannan sai ka danna nan wajen sai ka zabi wannan ko kuma wannan. Bayan ka gama sai ka danna nan wajen kamar haka. Yawa yanzu wannan sai ka zabi guda daya. Bayan ka gama sai ka danna submit. Yawa
yawa bayan ya gama loading ko na ce bayan da ya gama loading ka danna submit domin na dan yi pause video ne na cike ta a ciyasa. To bayan da ka gama ka yi danna nan waje ka danna submitting za nuna ma irin wannan fiska, yanzu sai ka danna okay kamar haka. Yanzu amma welcome ne. To yawa bayan ya gama loading gashi yanzu ka zan baka point guda 5. To yanzu dai ana da bukatan at least ka tara point wanda zai kai guda 100. In ya kai 100 dai zaka samu daman da zaka yi converting wannan point 100 sai a tura maka katin naira 800. Duk point 100 dai yana matsayin katin naira 800. To kuma duk mutum guda ɗaya in ka gayyace shi zaka samu point guda 5. Kaga at least ana da bukatan ka iya gayyatan mutane 19. Yawa domin point guda 5 so 20 ne zai kama 100. Yanzu kuma gashi kana da 5, kaga in ka samu mutane 18 sun bi link ɗinka sun bude account zaka samu point guda 100 sai kai converting wannan point din sai a tura ma katin naira 800. Kuma kowane irin layi katin naira 800 za a tura ma. MTN ne, Glo ne, Airtel ne, Nine Mobile ne, gaba ɗayan su dai katin 800 ne. To sannan kuma hanya ta biyu da zaka iya samun kuɗi da wannan website din, zaka iya amsa musu wasu tambayoyi sai ka samu point, amma waɗannan tambayoyin ba kullum bane ake kawo su. Yawa saboda ka zai iya yiwa yanzu ka shiga ka bude account ba tare da an nuna ma akwai wannan survey din ba, amma dai in akwai shi sai ka danna start survey. Kana danna start survey za a yi maka tambayoyi da yawa sai ka amsa su. Bayan ka gama in dai ka amsa su daidai to gashi kamar yanzu kamar wannan zai iya daukan ka minti 20 kafin nan ka gama wannan tambayoyin, kafin nan ka gama ba su amsa. Duk da watakila ma cikin minti 5 ko minti 10 zaka iya gama su, sannan kuma zai iya ma kai minti ko 30. To in dai ka gama amsa musu tambayoyin da suke da bukata, ba tambaya guda ɗaya bane, tambayoyi da yawa ne. Bayan ka gama gashi nan kamar wannan yanzu za baka point 150 wanda yake daidai da katin naira 1200 kenan in kai lissafi. To saboda haka yanzu yadda dai zaka gayyaci mutane ka samu kuɗi da wannan website din shine zaka danna wannan alamar din kamar haka. Bayan ka danna shi zaka ga invite friends sai ka danna shi. Bayan ya gama loading yanzu anan ne za nuna maka history na mutanen da ka gayyata gaba daya. Ko ni yanzu idan ka duba ka ce no record found, domin yanzu nan na gama bude account. Ina gama a gaban ku yanzu na ciki ta bayanai na gaba daya, duk da dai na dan yi pause video, amma dai a video nan na nuna muku sai ku rubuta first name da last name da sauransu. To saboda haka bayan an nuna ma irin wannan fiska sai ka danna wannan invite din. Anan za a nuna maka link ɗinka sai ka danna kai copy. Yawa kana yin copy na wannan sai ka tura wannan link din ta WhatsApp ko Facebook. Sannan in ka samu mutane sun bi wannan link din, don mutum da dai za baka point guda 5. Saboda haka ko kai yanzu ba za ka iya tura mutane, baka da mutanen da za ka iya tura musu link su bi link din. To dabaran da za ka yi shine bayan ka yi copy wannan code din sai ka rubuta ka yi bayaninka yawa gaba daya a haɗe. Ka zauna ka tsara ka rubuta misali yadda mutum zai samu katin naira 800. To bayan ka rubuta shi sai ka sa da link ɗinka sai ka shiga Facebook. Duk groups da kake ciki gaba ɗaya sai kai ta posting, kai ta sharing a cikin groups ɗin. Haka ma groups da kake ciki a wannan WhatsApp ko Telegram gaba ɗaya sai ka tuttura su. Zaka iya samun mutane da yawa ma fiye da 20, kai da ma baka da jama'a din kenan. Inda kana cikin groups da yawa zaka iya samun mutane fiye da 50 ma su bi link ɗinka. Saboda haka dai duk lokacin da ka samu mutane 19 ko na 20, duk mutane 20 dai yana daidai da point guda 100. Point 100 kuma yana daidai katin naira 800. To yanzu dai yadda kuma zaka samu wannan abin nan zaka yi converting wannan point sai a tura ma kati shine zaka danna nan wajen tukunna. Yanzu sai ka danna nan alamar din layuka din guda 3. Bayan ka ga nan kana da point 100 kenan, dole sai ya kai 100 dai. To bayan ka danna layuka din guda 3 sai ka danna nan wajen redeem din sai ka danna na farkon nan. Yawa bayan ya gama loading anan kuma za nuna maka duk history na converting da kai gaba daya. Misali ka samu point ya kai 100 ka sai kati, ko na ce ka zo ka yi redeeming an tura ma katin 800, ka sake samun point guda 100 an sake tura ma ka sake samu gaba daya. To anan za nuna ma history din. In kai haka za nuna ma gaba daya bayanan. To yanzu yadda za ka yi bayan ka shiga nan wajen din za ka danna nan wajen. Gashi ne don ka duba aka ce you don't have enough balance to redeem.
bani da balance, domin balance din na yanzu gashi nan 5 point ne, kuma dole sai ya kai 100. Daga 100 shine minimum. Saboda haka koma ya kai 100 zaka iya ba za ka yi redeeming ba, sai ya kai misali 120 haka, sai a tura ma abin nan da 120, sai a tura ma katin nawa zai kama 150 dai zai kama katin 1200 da 200. In kuma ya kai 200 zai kama katin 1600. Saboda haka dai ya danganta kawai, amma dai karanci shine point guda 100. To jama'a, nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan akwai abin da ka fahimta ba sai kai comment, sannan kar ka manta ka danna wa bidiyon nan alamar like, domin yin like zai sa bidiyon ya yaɗu sosai ta yadda mutane da yawa za su amfana. Sannan kawai don kai bako ne wannan pejin, bi ma'ana ba ka bin wannan pejin, ka taimaka ka danna mai alamar follow ko kuma ka danna mai alamar subscribe. Na gode. In kuma ka yi haka, to insha Allah duk lokacin da ka sake ɗora wani bidiyo irin wannan, to kai tsaye za ka samu damar kallon bidiyon cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Domin kuma kullum muna yin ire-iren waɗannan videos din masu amfani. Na gode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.